wannan abun yaya zan ji, wani irin matsayi zan ji ne a ciki, ko ko idan baka disga shi ba, ko ko in ce ka tozarta shi ka bashi kunya ba ya ji daɗi, in kai ne aka yi ma wannan wani irin daɗi zaka ji. Bari in baku wani labari ko in baku wani misali. Ta iya yiwuwa ka gayyaci mutum, a misali mutum ya gayyace ka, idan fa kai ne ya zaka yi. Mutum ya gayyace ka irin ka zo wuri ne da mutane suna nan da yawa, manyan mutane, irin dai wuri dai da ya haɗa mutane sosai haka, ko ana wani abu dai a gayyace ka nan gurin a matsayin bako. Bayan ka zo nan gurin ga mutane, ga dandazon mutane, kai kana jin kai wani ne na an gayyace ni wuri inda akwai manya, sai ka zo nan gurin a dizga ka a tsakiyarsu, ko a wulakanta ka a tsakiyarsu. Dan Allah dan annabi yaya za ka yi, ya za ka ji? Koko kai da kai in ka taba irin wannan, in ka taba yi ma wani irin haka, dan Allah dan annabi me kake tunanin ya ji? Kuma menene nan daɗin ka a abin da kai mashi? Wani daɗi ka ji da game da abin da kai mashi? Dan Allah, wannan tambaya ne nan, zan so ku bani amsa a comment section. Kada ku manta fa, zan biyo comment section domin in ga amsoshinku. Da bazar ku muke rawa masu sauraron mu a kullum, da bazar ku muke rawa. To dan Allah, wani irin yanayi zaka shiga a lokacin? A ce ko ke a misali ke mace, mu mata mu ne nan masu son zuwa a yi da mu biki, bayan komai naki ba ki tashi ki je a ranar mu je biki ma da yake nan. Mu mata muna da irin wannan abun, dan wallahi ishadili ka ji namiji ya gayyaci wani wuri dan ya je ya wulakanta shi irin wurin taron mutane ya bashi kunya. Ishadili sai dai mu mata wanda muke da wannan ɗabi'a, which is very bad, mu dinga ɗaukan abun da bai kamata ba muna sawa a ranmu. Allah ma ba zai ji daɗi ba. Duk fasin da ka faranta ma wani, ko da ba addinin ku ɗaya ba, har ya ji daɗi, lada fa zaka samu. To san da ka bakanta mishi kana tunanin baka samu lada ba, me zaka samu in baka samu lada ba? Opposite zaka samu fa. Ka je ka wulakanta shi, balle ka sa shi ya hawaye. Dai duk inda aka ce maka yau an yi tozarci ko mutum ya wulakanta ka, wallahi tallahi abin yana da shi rai, ko da mutum bai mashi bai kuka akai ba, zai dade yana jin abun. Wani ma zai iya sa shi heart attack irin abin da kai mashi. Dan Allah, yan uwa musulmai, wa'inda ba musulmai ba, dan Allah mu gyara, mu dauki ɗabi'an da muka san zai bulle da mu a ko ina. Dan fashi alkhairi, duk inda kai alkhairi, in ka shuka alkhairi duk inda ka je yana biye da kai. Zai iya zamana in baka wulakanci, baka tozarci, baka disga mutane, zai iya zuwa akwai inda zai zamana kai abin da kake da shi ba zai amfane ka ba, sai ka ga wa'annan mutanen da ka taimaka, ko ka taimaki wasu nasu, ko sun ji labarin ka za su zo su taimaka maka, ba don fa ka ba su ba, sai dan alkhairin da kake yi. Kai fa ku manta, alkhairi kaman bishiyan giginya ne nan, in ka shuka shi a inda kake, a can gefe can gaba za ka je ka sami inuwan shi. Da fatan kun fahimci me nake nufi kuma kuna karuwa. Kada ku manta kuma daga baya, kada ku manta da mana liking, subscribing, kuma ku dinga mana comment. Daga nan kuma ku danna alamun ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu wanda zai amfanar da ku masu sauraro. Nagode.